A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa ci gaban karatu mu littafin Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Dan ba a manta ba, har yanzu muna nan a babin da yake bayani game da ainihin wato mazaje su kyautatawa ainihin iyalansu. Yau za mu tashi hadisi na 4 inda yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce khairukum li ahlihi, mafi alkhairin cikin ku shine wanda yafi kyautata ma iyalansa. Wa ana khairukum li ahli, kuma ni a cikin ku to nafi ku kyautata ma iyalaina. In ba a manta ba da sunan makaranta a baya, ai an nuna mana da manzon Allah yake taya iyalansa aiki. Wannan ba karamin al'amari bane na ainihin kyautatawa tsakanin mata da miji. Rawahu Tirmidhi rawaito wannan hadisin, wasahu Albani inganta shi. So abu na biyu shine sharhin hadisi. Gashi kamar haka. Mala yace afdaliyatur rajuli fi mizan ash-shar'i tuqasu bi akhlaqihi wa husni mu'amalatihi li ahlihi. Wato mizani da ake auna mutunci ko daraja ko falala ta mutum a shar'ance shine ana kiyasta shi da kyawawan ɗabi'unsa da kuma kyawawan mu'amalarsa tsakaninsa da shi da iyalansa. La bi quwwatihi aw makanatihi fi nas, ba wai da kasancewa shi mai karfi ba, a cewa na ai mai karfi ne. So ba shine ake gane falalan mutum ba, kuma ba wai da matsayinsa a cikin mutane ba, a ce wani sarki ne, wani mai anguwa ne, wani ciyaman ne, ko wani mai matsayi kaza ne a ainihin gwamnatance. So wannan ba shi ke nuna falalan mutum a cikin iyalansa ba, a'a kyautata wa iyalansa da kuma ainihin irin mu'amalarsa, to a mizani na shari'a wannan shi ke nuna capacity na ainihin wato mutum. Allah ya sa mu dace. Abu na 3 kamar yadda aka saba shine ga fa'idojin hadisin. Fa'ida ta farko ma da yace mi'yarul khairiyya al-haqiqi fi husnul mu'ashara. Wato auna nagartan mutum na gaskiya ana auna shi ne wajen kyautata mu'amalarsa. Ma'ana kyautata mu'amalar mutum da yake da iyalansa shine ma'aunin shi na gaskiya da ake gane wani mutumin kirki ne ko akasin haka. Fa'ida ta biyu shine az-zawjus salih yukramu ahlihi wa yuhsinu ilayhim. Miji nagari yana girmama iyalansa kuma yana kyautata musu ta kowane bangare, ta hanyar ciyar da su, tufatar da su, tarbiyyantar da su, da abubuwa makamanta irin wannan. Fa'ida na 3 shine iqtida'un nabi sabilun ila sa'adatu zawjiyya. Koyi da annabi wato hanya ce take kawo zaman lafiya tsakanin mata da miji ko kuma tsakanin auratayya. Tunda kun ga hadisin manzon Allah ya ce ni ne nafi kyautatawa iyalaina a cikin ku. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan shi, kuskure kuma Allah ya fi mana gafarta mana. Mai karatu Muhammad Idris Kumbash, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.